يا بسم الله ربنا علي يا الله ترك ميوم الله ما يتيتي اللي ملكي الله ككي يا بايكا آمين بند دنشاي كر الله يتي يا دنشاي يا زمدن مرتي Sawata sabuwar waka ta kwana nan da na shirya wata kai kama da tunki dan mutum bai baka komi ba har ka bari ya zage ka idan ya baka kayan shi ya zage ka baci ya zage abin da baka bai kai makara ta karfe ba na ga wannan zamani namu yanzu mutum in bai da kofi ba zai magana ta karka ba ko ya yi ta sai a ɗauke shi kamar makara ta kinke shi mun ga wannan sabuwar waƙai ita ne ma magaji ɗan gayya saboda magaji ɗan gayya ta ne da rabi da ɗauka abanda magaji ya baka ka tabbata ba shi mago ne kukan zaune na je waka nera saba'in yake bani ya bani gidan da na kwanta wurin barcin mu mai kyawu ya ban taguwa da wannan ta ya gama mini hadda ta kalma kai jama'a ko soja na koma kani da ya ban guwa yaki kai na gama gaji ɗan gari yana gaba shi yana yaki in bi shi ina yi mai waka cikin wakan na ɗan gari jama'a ban zagi kowa ba amma na zagi ɗan shayi ba ɗan shayi na jirke ba ba ma su zama wuri ɗaya ba waɗannan masu ɗan buta da ƙafa ku ga kai suna yawo kuma ga buta ga hannu ku sun bi garin ga sun durki amma ba su samu komi ba haka za su wuri kuwa yanzu yan sabagar arziki ta same ka har ka waɗa maɗan shayi idan ka waɗa maɗan shayi ƙarshen ta ka ɗauki hukunya komi ka ji daɗin shi wata ran sai ka ji haushi shi yara na suka samu labari a shaidu wanda ke shayi na yin yawo da ɗan buta uwa ta yi ma ƙasa mati wannan magana sanan naci daga kwance take yin tsarinta bata damu da ka ta kashi ba shi kawai yanayin shi da yinsa yana gantar ta jin ƙasu wai wani mai ƙarfin jirar turki kuma ni na samu labarin aka ce mani ba ku tsoron shi na mun shirya madayar samu yanzu a dubu muke yawo duk wani banza ba mu tsoron shi to inda ya ba ku tsoron shi wa Allah da manzon shi audu dan daraja uwayenku da Allah ku zaje dan shayi kai ka ci uwa ka dan shayi halacci ne ma dan shayi ga dan banza mai bakin yawo jiya da garin da ya burge kai ko wace zanta akwai zan shi shegan bai samu komi ba haka za ya wajen uwayen shi ka san abin da ya sa na zage shi kuma dai na sake na kara muka zage har azumi uku wai don haushi ya sha mai kai ya man magana ina wa kai ni kuma in ga gari da dan ɗinsa ka dunga haɗin halin shaida tunda ya zage mu mun raba mu da shi da ta an yi baba shi dan kuma mun ji ya kara in sake mashi sabuwar waka wadda ta ɗarawa garin kai in shi tambaɗaɗɗe dan kyawun tafiya da takalma to shi bai san da takalma baran duk inda ya taka kamar yado da wartani kasuwa ko ta ci ta wace sai mun ga na sawun shi saboda kawai masarta ce shege mai wasan gado
da baka tantance ashe mutun inda yana shayi nayi abu da kabunta ashe tsakakkai bayayen gashi wura aka fe mare shayi sai ya mutuka akwai shaida yau kaya ne yawa yake dauka da afafu da kai yana yawo kuma ga buta ga hannun shi sai ga hadda wata yake yawo kuma bayan gode shiga yayi nan ga madurin hadda ta tsuri dan shayi za mu kamo waya dan iska da wata kana yawo ai kun san na hala yin shayi wahala san sani na ubani yaya abin yake ba ku ci riba duk tsanani ba su lego kuma da amma ka ce wannan naira to daga nan ka canja jarin ka gona sai ba tabba shi wannan sana'a ko ko wala kai da da akwaku ga kai ina yawo kuma ba buta ina dauka dan na bi garin gana burke wai ina ta wai a jasha na a jasha yan wayanka muna mun daina shan shayi kuma mun fata da dan shayi ya zaka sha mana kai a shayi a jasha yan wayanka wa kawai wanda ke shayi yau kai da ni ko kana shayi ni yanzu mutum ko dan uwa na ni duk sana'ar da ka ma to ni bai ba da haushi ba amma eh ka mai shayi wannan da shi da rashin shi duk dai ne hakka ma alaka da dan shayi wai aka ce ko san uwa shi ba shi ka mun san uwa shi shegen duk gara asuba da mai yanzu da ya da duk dai sun ba su san darajar mutane ba kowani shege ta madaki yau ko sallah juma'a ba kai karka kama sahura dan shayi inda kama sahura dan shayi wannan sallar ba amfata sai ka sake sallah yau da ba a gidan ka kai kai da ma aya yan wadan ni to kai to kai to kai to kai to kai to kai dan wadi ma ku gaskiya ra Allah gaskiya da ba min ahiti ni dai na karbi dan shayi ni wai gode ni da mai shayi mutunci wa boya kai yadda nake so da ina samu mutun inda yana shayi yan mutukar amai sallah a gashi akai cikin dalin ta abakar ne aminta ya haka yadda ce da dan shayi tunda ya zama kan badaki ya jaraba wala kan duk Allah ya azama dan shayi amma kuma ba da girki ba ba ma su zama wuri dai ba a suna nan ma su yan gusa kai jama'a ya yawa dan ni duk musulmi wanda ke sallah kar wanda ya karshen shayi kuma ko da ba ka sha shayi me da girke can ka sha shayi dan kar ka sha shi ga masu yan guda dan ka sha shi ga masu yan guda kai wata tara ba ku kosi sai ka gani wai dai tara na ga tambaya ba ni yanzu idan na ba ku labari da Allah kuma da labari kadi mun gana wasaka wai bada mun bata da dan shayi amma kuma ba ne yake ba ba ma su zama wuri dai ba a suna nan ma su ya buta don mai san wahala ta sha mai ta mai sha shayi ga mai buta yanzu da rikici ya sha mai ta mai rikicin ta kake shi ai da ma aya yan wadan ni wai dan wadi maku gaskiya ra Allah duk abin da ya samu dan shayi ni da ba zan ji haushi ba mu yanzu da ni da mai shayi mutunci ba ku ya kai ko ba sani addaban kama kai ni da ba ni shayi mai yawo da dan guta a musulmi wanda ke sallah wanda ya sallah shi ya kai ya roƙi ubangiji Allah ma ja masa kulhu Allah ma ne mi kari ga dan shayi waɗannan masu yan guta jama'a ya yan uwa dan ni dan musulmi wanda ke sallah har wanda ya karshen shayi wadawa dan uwa abu to Allah da manzon shi dan daraja uwa yan ku to ba ni kidi na yan dafar mun washa da ki cikin dafar aka ba mu hura cikin dafar mu ka fashi hura cikin dafar aka ba mu tuwo cikin dafar mu ka cikin dankar da ɗan matan cikin dankar da dattawan cikin dankar da samari ɗan cikin dankar akwai duk ciki babu ɗan ɗauka
kuma dadi na da ɗan danka farko da ga sanarin kunya kuma ba su yi maula kanki attana cikin garin danka alai ma'uwar shi albarka in ta mutu allar hamshinta shi yaban tagowa da wayannanta ya gama mana haddata kalma daga can na yadda ban nuna kunfan halin mahilla kuma sai ga garbatan yayi na mai wuka mai kare uku guda maye guda reza da allura ta yanku sai allura soke ɗan shayi kai maye canye ɗan shayi sai kuma reza yanke ɗan shayi in da ɗayar ɗan uwan lela audu jika audu ya kyauta yan gani maye ne yana girmama yan gani audu jika audu ya kyauta wannan na cikin garin damkar mai kayan lambu a garin sheka in gani maye ne yana girmama yan gani malalla wali a bai sheka wannan na cikin garin damkar mai sai da uwa da ɗayanta yi amma magana akwai ansa saboda uwai ta fallaci kuma alhaji garba ya kyauta wannan mai maganin hauri Allah ya kira ya tsare kan shi amin da kulhun Allah kuma bai kasa a gaishe shi ya yan mana magani ya ce dan karka fata kije ka hana tuna wanda ke bani abu mai doguwa garba garba shi ya kai ni kandawa abu mai doguwa garba shi ma bai ne na girma garba shi ya kai ni kandawa na wai kuwa Allah da manzan shi kuma ni kiɗin balaran shi ko ina tafiya cikin yaji ko da a gari nike yawo hankalina ba ya kwantawa sai na yi kiɗin balaran shi ya ban keken hawa ya ce domin tsauna da soyayya Allah shi kiya ya ƙarshe shi amin da amana in ta ci shi ke a riƙe ta da gaskiyar Allah in sau aka san ta wani gife a sake ta abawa halin shekara